الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا شاء وتن جمادى أولى هجرة منزع الله صلى الله عليه وسلم ألف دبو ديا دا دريه دا 42 وندي دي دا 26 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Mun haɗu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatu ko martani zuwa ga wani ɗan bid'a masharranci da ya yi wa malamanmu na sunna malaman izala musamman Sheikh Ja'far Mahmud Adam Allah ya ji kansa da rahama da kuma Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Idan ba a manta ba, a karatu na farko da na yi masa raddi kan shari da kazafi da ya yi wa jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, kuma na jinkirta wannan mas'ala ta cewa izala da malaman izala da kuma Sheikh Jafar da Muhammad Awal Adam Albani Zaria su ne tushe ko kuma malamai na wannan kungiya ta Boko Haram. To da farko dai insha Allahu ina mana albishir da wannan raddi zai zamo jambiro ne maganin daƙiƙin yaro, ragargaza ne da tumurmusa da kuma biji-biji da wannan ɗan bid'a makaryaci da hujjoji da ga wato ainihin alkur'ani da sunna da kuma abun da yake na zahiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Yayin da kuka samu sabani wato makoma na farko da za ku koma, su waɗannan 'yan bid'a ba za su huta ba yayin da malamanmu suke raye suna ragargajensu. Hakanan bayan sun rasu sun koma zuwa ga mahaliccinsu, idansu ba za ya rintsa ba da su da danginsu sai sun ci gaba da bin malamanmu da sharruka da ƙazafi iri-iri saboda hassada da gilli da yake cikin zukatansu. Malamanmu sun hana su sakat yayin da suke raye, haka bayan sun rasu da'awansu ya ci gaba da wanzuwa yana rushe ɓatanci da kuma wato ainihin bidi'o'i da suke shigarwa cikin addini. Da farko zan ambaci kaɗan daga cikin ƙasidan da babban malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi na ta'aziyyan a Sheikh Jafar Mahmud Adam. A'la makanatakal ilahul akbaru fan'am bi tibi jiwarihi ya Ja'faru. رزئت بلادي من فضاحة ما جرى لاح الصباح به وراع المنظر فلئن أصبنا من بشاعة ما جرى فنصيبك الأسمى أجل وأوفر ولئن أصبنا في همام عالم في الحق لا يخشى ولا يتقهقر فلأنت فيما قد جرى لك مفلح سيظل يذكر بالفخار وينشر قتلوك في يوم فضيل شمسه واختاره المولى عزيز الأكبر قتلوك في بيت الإله مصليا تتلو من الذكر الحكيم تحبر تتلو المعارج كي تقول لنصبر صبرا جميلا لن يفوت الأبجر حقا تلوت من المعارج محيا بعروج ذكرك والمناوئ أبتر قتلوك والمحراب ضمك ساجدا يا حبذا موت ينال ويشكر قتلوا أمير المؤمنين مصليا وقت صبيحة قصة تتكرر إن الأولى
qatalu aba hafsin lahum daurun li kulli jarimatin la yughfaru. har zuwa inda malam yake cewa ya rabbu ya rabbu ya rabbu faghfir ja'faran wa tajawazan an dhanbihi ya man yuqilu wa ya'ziru. har zuwa wato ainihin ƙarshen kasida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan malam ya gafarta masa. Da farko dai tun malam Ja'far Mahmud Adam yana raye ya yi nuni zuwa ga barna da ke cikin tafiya na shi wannan jagora na farko na wannan wato kungiya, a inda a nan Bauchi ma garinka ya yi karatu kuma ya sanar da mutane, ya gwada musu barnan da ke cikin wannan tafiya. Imamul Albani Zaria shi ma ya zo ya yi karatu, kamar yadda insha Allahu muna da bidiyo muna da audio. A cikin karatun nan za mu ɗan haska kaɗan daga ciki, wanda yake bukata za mu sanya link ɗin bidiyon a ƙasa domin duniya ta shaida. Wato ainihin gama gari awam wanda ake ruɗansu ake cewa su malam Ja'far da su Sheikhun Al-Albani su ne suka assasa wannan da'awa, su fahimci cewa ƙarya ne, ƙazafi ne, sharri ne. kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Sharri ne da shuhura da neman suna ya kai wannan dan bid'a ko waɗannan 'yan bid'a masharranta suke ƙazafi wa ahlus sunna da kuma malamanmu musamman Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Abun mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Kowa za a yi masa hisabi ne a karan kansa. Dan me kuke jingina ta'addanci da kashe-kashe da hali na kunci da al'umma suke ciki zuwa ga waɗanda sun rasu kuma kafin su tafi sun yi bayani na barrantansu daga wannan abubuwa da yake faruwa, saboda hassada da ƙyashi da mummunan gilli da yake cikin zukatanku. Mu ɗauka cewa Muhammad Yusuf ya yi karatu a gurin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Yana da kyau mu sani cewa Malam Ja'far ya haɗu da Muhammad Yusuf da girman shi, kuma tuba ya yi kamar yadda yanzu za mu sanya Sheikh Albani ya wato ainihin mana bayani akan cewa tuba ya yi daga wata tafiya gurɓatacciya da nufin ya dawo sunna kuma zai yi karatu. Bai yi karatun ba, ashe akwai wani ƙullalliyar abu a zuciyarsa, kamar yadda Sheikh Albani ya faɗa ya gada ne daga gurin mahaifinsa, kuma mahaifinsa an kashe shi a tafiyar mai ta tsine ne. Idan ka ce dan ɗalibi ya yi karatu a gaban malami sai ya je ya aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, dole malamin sai ya samu wato ainihin zunubi, ko kuma sai an tuhumce shi da cewa shi ya tarbiyyantar da shi akan haka. Sai in ce lallai baka karatu, kuma sharri ne da ƙazafi ne kake nufatan waɗannan bayan Allah ya ji kansu da rahama, shi yasa kake wannan abu. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ibrahim ya rawaito wannan hadisi a cikin musnadinsa ko a cikin sahihinsa. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rabo, ɗaya daga cikin wanda suke ce sun yi imani a wannan lokaci din ya zo ya ce a'idil ya Rasulullah. Ya ce mene? Ya ce a'idil ya Rasulullah. Wannan mutumi ana kiransa Zulkhuwaisara at-Tamimi. Ya ce ya manzan Allah kai adalci, ka duba wannan zaka iya cewa almajiri ne a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake, tunda anan yayi imani, amma ya zo ya yi wani aiki na wato ainihin Allah wadai
a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya adalci. Har sayyidina Umar bin Khattab ya nemi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bashi dama ya gama da shi, manzon Allah ya hana shi. Kenan ka isa ka tuhumci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa koyarwansa ne yasa wannan Zulkhuwaisara yayi wannan abin da yayi? Baka isa ba, kalla wallahi kalla. Kenan zaka iya karantar da ɗalibi ya je ya kwashi wani bara gurbin aqida ko kuma ya haɗu da wasu mutanen banza su juya shi. Saboda haka wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Don haka ƙarya ne, ƙazafi kake yi wa Malam Jafar, ba shi ya koyar da Muhammad Yusuf wannan aƙida ba, kamar yadda damu ji Sheikh Jafar da bakinsa ya faɗa. Sa'annan akwai hadisi na Jabir bin Abdullah wanda shi ma har wa yau kusan irin haka ne ta faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rabo a lokacin yaƙin Hunain. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, yayi rabo a lokacin yaƙin Hunain, sai wani yake cewa wannan rabon da aka yi ba don Allah aka yi ba. Abdullahi bin Mas'ud ya je ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. To wannan ma ka ce koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya koya masa wannan rashin tarbiyya? Na'udhu billahi min zalika. Saboda haka yana da kyau kafin mutum ya yi magana ya fahimci, ya yi tunani akan me zai yi magana, kada ya yi maganan da zai ɗaure kansa. A ranar alkiyama kamar yadda ya zo cikin suratul ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala dai tsayar da annabi Isa. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Annabi Isa an bauta masa, an ce shi Allah ne, an ce shi dan Allah ne. Allah zai tambaye shi, duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, saboda a gwada mana cewa yayin da mutum ya fito ya barranta daga wani abu, to za a masa hukunci ne da ya barranta da wannan abu. Sai ya rage kuma tsakaninsa da Ubangiji. Allah ya san zuciyar annabi Isa, amma saboda a koyar da mu, a haska mana cewa nahkumu bizawahir, mu da mu yi amfani da zahiri ne, da kuma mu duba wasu ƙara'in, mu duba mu tabbatar da cewa lallai wani baya tare da wani, kamar yadda Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi, Allah ya giji kansa da rahama. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan sanya mana kaɗan daga cikin takaitaccen bayani da Malam Jafar Mahmud Adam ya yi, kamar yadda Sheikh Albani yayin da ya gabatar da muhadara a Bauchi ya yi bayani akan shi wannan tafiya na wato Boko Haram. uwa masu saurare, muna fatan ku ara mana kunnuwanku a inda za mu gayyato babban malami Sheikh Ja'far Mahmud Adam daga Kano domin gabatar mana da wani sako daga ainihin wato garin Maiduguri dangane da waɗannan mutane da sunansu ya bayyana a bisa harshen 'yan jaridu da cewa 'yan Boko Haram, wato su Muhammad Yusuf da shi da ainihin jama'a shi. To sauran tattaunawa da ni da bakin namu da kuma jama'a masu kallon mu da sauraron mu za ta biyo baya insha Allah ta'ala. Allah ya gafarta malam, bismillah. Al'amurra suka kullo
na'am. To wannan kaɗan kenan daga cikin jawabin Sheikh Ja'far Mahmud Adam akan wannan tafiya ta wato Boko Haram. Malam ya ce wannan abu ne da ba a gina shi akan ilimi ba, kuma iya mahangansa wannan sabubba da suka janyo wannan bawan Allah ya zo da wannan da'awa shine na farko akwai hubbu zuhuri, yana son yayi suna, shi yasa yake zuwa da wasu masail domin yana so a dinga tattaunawa da shi a ko'ina. Sa'annan na biyu akwai kuma adamul ilm, qillatul ilmi wa au adamihi, ba ilimin ko kuma ilimin bai da yawa. Sa'annan malam ya faɗa cewa yana daga cikin sabubban da suka haifar da wannan da'awa, wato ainihin mutum bai kai matsayin da zai fara tattauna wasu manyan masail ba a addini, sai ka ga yana tattauna su ya jagoranci al'umma zuwa gabata. Sa'an nan malam ya ce daga cikin sabubban akwai dama yawanci matasanmu kasalallu ne, ba sa son yin karatun boko, ba sa son su yi karatun da za su kawo ci gaba wa al'umma. Shi yasa yawanci Hausa Islamic ne ake zuwa a yi da public administration admin da waye ba a yin ainihin karatu na boko wanda za a kawo ci gaba a cikin wato ainihin al'umma. Insha Allahu za mu sanya link na shi wannan bidiyo din complete a ƙarƙashin wato wannan bidiyo na martani din insha Allahu. Sa'an nan bayan haka za mu sanya har wa yau kaɗan daga cikin bayanan wato ainihin Muhammad Awal Adam Albani Zaria akan shi karan kansa ra'asul jarima din. Kafin nan yana da kyau mu sani, kamar yadda ƙungiyar Boko Haram ta yi ikirarin cewa ita ce ta zama sanadiyan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ta yaya mutumin da ya kafa da'awa kuma za a neme shi a ɗauki ransa in ya tabbata so suka ɗauki ran shi? Kaga kenan wannan ma alama ne na fili duk jahilcin mutum da ya kamata ya fahimci ya yi gabar sun yi yamma. Shi yasa da suka ga yana kira akan wannan fa gurɓatacciyar tafiya ce, gurɓatacciyar aƙida ne, suka ɗauki matakin kisa akan shi, kamar yadda shi ma Sheikh Albani suka yi ikirari cewa su ne suka ɗauki matakin kisa a kan shi saboda tona asirinsu da yake yi da haska wa al'umma gurɓatacciyar tafiya ce wanda malamanku na soye-soyen rai ba sa yi. Duk wata matsala malaman sunna su suke tashi tun daga farko su hango haɗarin da ke ciki su yi bayani, in kuma abu ne mai kyau a bisa fahimtansu su yi ƙoƙari su yi wa al'umma bayani, su kirayi su zuwa gare shi. Ai malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, cikakken ɗan boko ne kun sani. A cikinku ba a taɓa samun ɗan boko kaman shi ba a da yanzu. Da Muhammad Awal Adam Albani Zaria ba ku isa ba, cikakke ne, ƙwararre ne a ɓangare na addini da kuma ɓangare na zamani. Wannan ma hassada ne da kuke yi mana, Allah ya mana wato ainihin falala. Wannan ya jawo har malaman nan suka wato ainihin sadaukar da kansu domin al'ummansu, suka yi bayani ba din bayaninsu ba, da Allah kaɗai ya san al'umman da wato za su sake karatun boko, karatu na zamani wanda yake taimaka mana wajen gudanar da rayuwarmu da gudanar da wato ainihin addininmu, har wannan abu ya kai zuwa ga rasa rayukansu. Allah ya ji kansu, ya karbi shahadansu. wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. ga kaɗan daga cikin wato ainihin
bidiyon Sheikh Albani da yake bayani akan Muhammad Yusuf. Dama asalin shi dan shi'a ne, domin Muhammad Yusuf dama asalin shi dan shi'a ne, ya dawo ya ce ya tuba ya komo ahlus sunna. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke mushi nasihar ahlus sunna. In ka ce ka zama ahlus sunna to ba change over bane, wato ba kawai na canza daga kaza na dawo kaza ba. An ka zama ahlus sunna kuma sabon aiki ne jama'a. Abu na farko shine sai kai karatu. Bai yiwa kawai jiya kana dariƙa yau ka ce ka zama ahlus sunna kawai ma aje ka kai wa'azi ana ina kai da za a je a yi ta wanke ka tukuna da sabulu baya yiwa. Ya kamata mutane su gane na daga cikin kuskuren da ahlus sunna suka yi shine mutum yana bid'a wai da ya ce ya dawo sunna dan shi malami ne a can sai a ce wai zo ya karantar. Ba a yin haka ya ku ahlus sunna. Dan bid'a guba ce ya shaka wadda sharrinta tafi ruwan batir. Ka san ko daga cikin guba in ka karanta chemistry, ruwan batir na daga cikin guba wadda take dauke da sinadarai. To dai wannan takaitaccen bidiyo shi ma za mu sa link nashi a ƙasa insha Allah, da a ji wane ne Muhammad Yusuf, wane ne mahaifin Muhammad Yusuf daga bakin Sheikh Albani, Allah ya ji kansa da rahama. Sa'an nan malamanmu lokacin da wannan fitina ta kunno kai, kaman Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami ya nemi da su zauna da wannan bawan Allah kuma sun tattauna, ya haska masa waɗannan masail ɗin da ɓarnan da ke cikin da'awan. Kuma duk wanda ya kalli muƙabala ɗin ko ya halarci zaman wannan muƙabala ɗin zai tabbatar da cewa Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami sai da ya rufe bakin Muhammad Yusuf kirib, ya gagara wato ainihin tankawa. Kamar yadda shi ma wannan bidiyo da ake gani insha Allah za mu wato ainihin sanya shi, za mu sanya link din a ƙasa insha Allah, wanda yake dan so ya gani ya tabbatar cewa malamanmu sun ja da wannan mutumi, sun yi ƙoƙarin haskawa mutane su tabbatar su daina ruɗuwa da maganganun waɗannan maƙaryata 'yan bid'a. Abu na ƙarshe a 2000 wato ainihin 14 an samu wani da ake kira Mubarak Bala, wanda yake yana zaune a Kano, ya zo ya ce babu Allah ga baki ɗaya. A'udhu billahi. Iyayensa suka kai shi gidan mahaukata, aka ce ya samu tabuwa ne. Daga baya dai ya niyya aka yi ya ɓata shiru. Daga baya a 2020 sai kwanan nan ya zo ya yi wani ɓatanci ga manzon Allah sallallahu. Kun sa ina ya samu wannan jara'a ɗin? Daga gurin ku 'yan bid'a. Domin wani wanda ake kira Abdulaziz Dauda a 2015 watan Mai an yi maulidi na Inyasi, wannan jagoranku na faira wanda ya kawo ɓata da shirka da wahdatul wujud, komai Allah ne. Shi wannan bawan Allah ya canza sunansa daga Abdul Aziz zuwa Abdul Inyas, bawan Inyas. A'udhu billahi da wannan shirka da maguzanci. A wannan maulidi ya faɗi kalaman ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikinku yake ainihi ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, shi ya sa ma sunansa Abdul Inyas. Aka yi yayaya, aka ɗauke shi aka kai shi kotu, aka yanke masa hukunci. Farko ma ya gudu ne. Ga ku da tsoro 'yan bid'a, sai ku tsokano fitina ba za ku iya tare ta ba. Sa'an nan a 2020 kwanan nan wani mawaƙinku da ake kira Aminu Yahya Sharif, ɗan faira ne, daga cikinku ne ya sake ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har aka je aka rusa gidansu a Kano. Daga cikinku ne. Dukkanin wannan abu da yake faruwa na ruguza addini daga cikinku ya faru. Kun fito kamar yadda wannan wato Ɗahiru Bauchi ya fito yake faɗa cewa baya tare da su, ba kwa tare da su, kaza kaza kaza, wanda ku ga littattafai ga hujjaj da barahin muna da su cewa daga littattafanku ne.
saboda rashin kunya, waɗanda suka faɗa wato ainihin sauti ya naɗa, bidiyo ya ɗauka cewa waɗannan masu tafiya ta Boko Haram suna kambata, a guje su, a nisance su, kuna fitowa kuna cewa suna tare da ahlus sunna, su ne tushe ahlus sunna kaza kaza. Amma ba zan yi mamaki ba, a 2007 ranar Asabar mahaifiyata ta aike ni ɗaya daga cikin gidajen shehunan ɗarika da ke Bauchi, wanda ranar Alhamis Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya bar Bauchi, an raka shi ya tafi ya wato ainihin koma Kano. Na shiga gidan ina damuwata, sai ga wani ya shigo yana tsalle yana murna ranar Asabar ɗin da aka yi kisan gilla, Malam Ja'far ya samu shahada. Ya zo yana tsalle yana murna, yana sun gama da shi, sun kashe shi, sun gama da shi, sun aikata shi. Matan gidan suka na wa ya ce musu Ja'far Kano, suka yi tsalle, suka yi shewa, suka yi murna, farin ciki ya kama su, wallahi tallahi a gabana. Kenan dama abinda kuke so kenan, idan an fi ƙarfinku a hujja sai ku mene, sai ku nemi yadda za a yi ku kashe mutane. Duk da muna zargin ku, ba Malam Ja'far kaɗai ba, Malam Ja'far kun yi iddi'ai a garin Bauchi, akwai waɗanda kun yi iddi'ai, muna da hujjoji a ƙasa, amma saboda mun san ku matsorata ne, cika baki ne, waɗansu ne suke zuwa suke aikatawa, kuma idan Ubangiji ya riga da ya ƙaddara, ba din haka ba za mu kama ku mu ɗaure ku, ku ƙara shi rayuwanku a gidan yari, kamar yadda kai yanzu kake nasabta Boko Haram ga Ja'far da Malam Albani Zaria. Idan muka ga dama za mu ɗaure ka, ka ƙara shi rayuwanka a gidan yari, saboda mu ba muna aiki da kitabun ra'asi ba ne, ba kawai abin da ya fito daga kanmu ƙwaƙwalenmu muke faɗa ba, balle ƙwaƙwalenku na 'yan bidi'a, ruɗaɗɗen ƙwaƙwalwa, ruɓaɓɓen ƙwaƙwalwa. Saboda haka a ƙarshe ina kira ga dukkanin wani ahlus sunnati wal jama'a, yayin da wani ɗan bidi'a ya ce masa su Malam Ja'far su waye ne Boko Haram kaza kaza, ya ce masa ya nemi wannan bidiyo ya ji hujjoji, ya kuma gani daga bakinsu cewa ba sa tare da wannan tafiya, saboda ya musu adalci. Su kuma waɗannan 'yan bidiya idan masu shiriwa ne, Allah ya shirye su, in ba masu shiriwa ba ne, Allah subhanahu wata'ala zai ɗora mu a kansu, mu yi maganinsu, ya azabtar da su ta hannunmu. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya shiryar da mu, ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam Kano, ya karbi shahadansa, ya ji kan Malam Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, ya karbi shahadansa. Insha Allahu za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Wa bil qadri kifaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.